حدا زوا جدا تسرب يجيبي وي مالا سبسكرايب سنن بدن علامر كروروا دومن سام سابا بسرقا دزارر من بورا شنكو كون سنين دا mace take yi wa miji mallaka mai ruhanai ta yanda ba zai wuce awa ɗaya ba ko kasuwa ya tafi siya kira ta a waya. To in ba ku san wannan sirrin ba, ku biyo mu cikin bayanin wannan sirrin mai albarka. A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala نبي الكريم وعلى آله وصحابه وسلم والتابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Malamai na cikin wannan gida da shenai da sharifai da ƴan wani almajirai, ina mana sallama da gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka ji tun a farkon bayanin wannan sirri mai albarka, sirri ne na mallaka mai ƙarfin gaske, mallaka wanda in kike wannan sirrin alfarma sai na Rasulullahi sanda mijinki zai miki masu ya tsananta, amma a kiyaye banda zalunci. Duk wacce za ta yi wa da sirrin dan ta zalunci mijinta, ba mu bata ta aikata ba, illa irin kawai wannan sirri mun kawo shi ne saboda mu taimakawa iyayenmu mata da kanne da yayyenmu da mata yammu baki daya, domin samun maslaha a cikin zaman aure na rayuwar duniya insha Allah ta'ala. Saboda abin da yasa muka ce duk wanda zai yi saboda zalunci ba mu bashi ba, saboda sirrin yana da matakar karfin gaske. Amma mata ne kadai suke yin wannan sirri banda maza. So kaga idan kana harka almajiranci, wannan sirri mai albarka zai matakar taimaka maka kenan. Idan har macen ta zo maka da bukata makamanciyar irin wannan, ko kuma a sai kika ga ko biyu ne ko ku uku ne ko ku hudu ne miji ya nuna miki kamar misali sauran su ne gaban sa banda ke sauran sun sha gaban ki a gurin sa, to zaki yi yin wannan aiki ko ki sa ai miki insha Allah ta'ala. Alfarma sayyidina rasulullahi kima zaki je ki tarar da su a wannan guri da suke, bi ma'ana zaki kai matakin da suke in Allah tabaraka wa ta'ala ya su ya yarda. Saboda haka yanda abu yake a nan shi ne za a yi kimanin tsawon sati ɗaya ko sama da haka, amma dai ƙarancinsa shi ne sati ɗaya za a yi ana amfani da shi ana rubutawa. Misali kamar yadda kuka ga shi nan daga ƙasan bayanan kenan na sama, za ku ga a rubuta iya abinda za a rubuta, ayoyi ne guda biyu ko wace aya ce guda ɗaya insha Allahu tamkar da biyu wanda za a rinka rubutawa. Idan aka rubuta kafa bakwai bakwai za a rinka rubuta insha Allahu ta'ala, sai ki rinka sa zuma kina sha, ana rubuta miki kina sa zuma kina sha, to kwana bakwai zaki kina sha ko sama da haka, amma banda ƙasa da haka insha Allah ta'ala. Kuma kwana bakwai din a jera ake yin su, ba a tsallake wata rana. Yawwa, so to za a rubuta kuma kafa ɗaya ko kafa bakwai sai a yi laya. Idan aka rubuta kafa bakwai, to kafin ka naɗe layar kafin tawadar ta bushe, inda biro ne ma za ka iya rubuta ko da maka idan kana gurin da babu tawada, sai ka sami wani turare da muka taɓa faɗa muku ana ce masa madarar kashirafi ko kashirafi, na hayaki ne ba na ruwa ba. So kuma ana ɗibansa, ɗiba ake yi gwargwadon ƙarfinka gwargwadon iko. So idan har ka almajiranci kake, kaga za ka iya siyansa da yawa, saboda
ka rinka yi wa mutane amfani da shi. So idan aka rubuta ita wannan layar, sai ka tirarata, sai ka debu samu garwashin wuta, sai ka zuba wannan turare na kashirafi, sai ka dora wannan takarda, ma'ana yanda hayakin zai duke ta. Idan ya duke ta, sai a nade layar. Idan aka nade layar, sai ka bata ta ajiya a ɗakin ta. To in Allah tabaraka wa ta'ala ya yarda, alfarma sayyidina rasulullahi zaki yi mamaki, zaka yi mamaki yanda kai da kake harka almajiranci ka bada wannan sirri aka samu biyan bukata. Sannan ke ma mamakin da zaki anan shine a kin samu biyan bukata in Allah tabaraka wa ta'ala ya yarda. To ga wadanda basu gama fahimta ba ko basu gama ganewa ba, akwai number ta WhatsApp za a yi mana magana ta WhatsApp ko kuma a kira mu domin neman ƙarin bayani. Amma kafin nan muna ƙara sanar da ku a description na wannan video akwai links da muka ajiye na channel din mu da na website da sauransu. Ku taimaka na channel din ku shiga, ku yi mana subscribe, ku danna alamar karora, ku zabi all domin haka ne zai samu cigaba da sakar muku sarka mujarrabe insha Allah ta'ala. Ni ne naku Muhammad Haruna Muhammad, wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah tabaraka wa ta'ala ya samu dace.